Sana'a tana da matukar muhimmanci a cikin society na al'umma. Idan baki da sana'a da ke da babu duk kusan ɗaya ne. Mu mata yanzu muna cikin wani zamani ne da Allah ya kawo mu. Idan baki da sana'a a hannu da ke da babu duk ɗaya ne a cikin gidanku ko kuma a gidan aurenki ko ma a cikin zamantakewar da yake cikin kike ciki a yanzu. Namiji ba zai yadda ya aure da ability ba, maza suna auren matar da take da ilimi ne ko kuma take da sana'a ko kuma take da abin hannu. Dalili muna cikin wani zamani ne da ba sa iya daukan nauyin mutumin da yake. Kama a ce wanda ba sai ka da 100 suna daukan 30 ne su bar ki da 70. Idan an bar ki da 70 yaya za ki ba ki da abin yi a cikin hannunki? Don Allah duk abin da aka koya muku, mai da hankalinku a kai. Kar ka raina sana'a, kar ka raina riba, yau za ka tashi gobe za ka waɗi. Saƙon koyar da zo na ba ku.